Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da dawowa ajin na yadda ake haɗa website da wayanka. A darasinmu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake haɗa duk wasu abubuwa da website take amfani da shi domin ta zama website. So a yanzu za mu koma ga can wajen nan da muka sa email ɗinmu, username da password wanda aka turo ta email ɗinmu. So a takaice idan dai har kai login successfully nan wajen kai tsaye zai kai ka. Idan ya kai ka nan wajen kai tsaye za ka yi scrolling. Can ƙasa za ka ta tafiya can ƙasa. Kaka kuskura ka ce za ka taɓa wani abu a nan wajen saboda duk abin da ka taɓa zai jagula komai da komai da kake yi. So abin da kawai za ka je kai tsaye ne can ƙasa inda aka ce software ko subtaculous ko script. Yanzu kowanne ya danganta ne daga wani lokacin yana caccanzawa. Gashi nan subtaculous za ka je wajen da aka ce subtaculous. Idan ka je subtaculous wannan abin za ka yi installing ɗinsa. Kada ka manta abin da za ka yi shine da zaran ka shiga nan wajen ka yi login a nan wajen kai tsaye za ka yi ta scrolling ne har sai ka kai wajen da aka ce subtaculous nan gurin kenan. Kada ka manta in ka zo nan wajen za ka yi installing za ka danna wannan abu wanda ake cewa WordPress. Idan ka danna shi za ka jira shi ya yi loading. Yanzu nan gashi nan ya yi loading. Yana nuna mana install. To kai tsaye za ka danna install ɗin nan. Amma kafin ka danna install ɗin nan za ka ɗan yi scrolling ka duba ka gani shin komai ya tafi lafiya lau, shin sunan website ɗin kenan kamar nan wajen. Kun ga sunan website ɗin kenan a nan gurin. Sunan website ɗin kenan a nan wanda ka gan shi, kun gan shi sunan website ɗin kenan. So kai tsaye za ka zo nan wajen install sai ka danna install. Idan ka zo nan wajen install ɗin nan abu na farko da za ka duba shine za ka ga website ɗin lafiya lau. So nan wajen kai ƙoƙarin ka sa ido a nan wajen ka tabbatar cewa in ma akwai wani abu a ciki ka goge shi ya zama na cewa babu komai a ciki. Bayan nan sai ka tafi ƙasa, ka je ƙasa wajen admin ɗin nan sai ka canza shi. Idan ka canza shi ka goge shi, bayan ka goge shi za ka sa asalin username ɗin da kake so. Alal misali za ka iya sa sunanka, za ka iya sa koma menene dai wanda za ka iya tunawa da shi. Sa'annan sai ka sa password ɗin da kake son ka sa. Amma password ɗin ka tabbatar cewa yana da matuƙar ƙarfi. Misalin password ɗin da yake da ƙarfi shine za ka iya sa sunan unguwanku. Kamar yanzu kai ɗan Bauchi ne to sai ka sa capital B sai small a u c h Bauchi ba, sai ka sa Bauchi question mark wani abu dai makamancin haka dai ya zama na cewa ka tuna saboda wannan abu sirrinka ne kuma yana da matuƙar amfani domin ka ƙoƙarin ka ga cewa ka kulle duk wani waje da zai zama na cewa wani zai iya shiga ya ɓalla ya sace maka koma menene. So ta hakan ne za ka yi. Bayan ka yi wannan sa'annan nan wajen za ka yi scrolling ƙasa. In ka yi scrolling ƙasa wajen email ɗin nan, email installation ɗin nan za ka sa email ɗin da kake da shi wanda kake amfani da shi za ka sa shi a nan wajen. Bayan ka gama sai ka danna install. Bayan ka gama sa password ɗinka da email da admin da username da password da email ɗinka a can ƙasa sai ka danna install. Ni yanzu na riga na yi installing ɗinsa. So yanzu idan ka danna install kai tsaye zai kai ka ga zai fara loading idan ya yi installation. So bayan ya gama installing zai
kai ka ga nan wajen kenan. Zai nuna maka done. Da ya nuna maka done, sai ka tafa sunan website ɗinka. Idan ka tafa sunan website ɗinka, a ƙarshen website ɗin sai ka danna slash wp sai dash, wani dash kenan, admin. Idan ka danna sa, wannan shine fuskan website ɗina. Zai kai ka nan wajen kai tsaye. So idan ya kai ka nan wajen kai tsaye, so abin da za ka yi shine za ka sa username ɗin nan da password ɗin da ka sa a baya da muka ce ka canza username da password, ka sa password ɗin da yake da ƙarfi. So a yanzu zan sa nawa username ɗin da password ɗin. So yanzu na sa nawa, yana loading, yana login, yana so ya shiga. So yanzu kai tsaye ya shiga cikin website ɗinka ta baya kenan. So idan ya shiga nan wajen kai tsaye zai nuna maka wa'innan rubuce-rubucen, wanda wa'innan abubuwan da su ne za ka yi ƙoƙarin gyara duk wani abu da ya shafi website ɗinka. Kamar ka haɗa magini ne da mai plumbing da duk wani wanda ya shafi harkan gini, to duk yana nan wajen. So yanzu a taƙaice kai yanzu ka shigo ta bayan fage wanda za ka gyara website ɗinka, za ka daidaita shi yadda kake so. So a yanzu za mu tsaya a nan wajen. Zuwa bidiyo na gaba insha Allahu za mu yi bayani akan duk wasu abubuwa da ya shafi shi wannan bayan da bayanansu, kamar misalin menene shi home ɗin nan, menene post, yadda za ka yi posting da kowa duk duniya za su gani, yadda za ka sa hotuna da bidiyo, yadda za ka ɗora pages, menene shi pages ɗin, da kuma settings, yadda za ka gyara settings ɗin, yadda za ka haɗa website ɗinka da WhatsApp ɗinka da idan mutum ya gani kai tsaye, da abubuwa da dama. Saboda na san a baya dai mun yi magana kan cewa irin website ɗin da za mu yi a yanzu shine website ɗin da zarar mutum ya shiga zai ga kana magana, kana bayanai akan abin da kake saidawa, kuma zai iya danna wani alama wadda kai tsaye zai kai shiga WhatsApp ɗinka ya ma magana, wanda shi wani hanya ne na samun customers cikin sauƙi, wanda duk duniya kowa na gani kuma ya san tabbas wannan mallakinka ne, kuma zai ƙara maka daraja da ƙima. Assalamu alaikum warahmatullah.